Kai! A daga dama haɗa ta da hagun mu je! Bindigar ku kafadar ku! A daga bindigar sama tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun mu je! Bindigar ku kafadar ku! Sufuli uku rundunar sojoji 153 1909 mai igiya uku Adamu Sanusi ya zo domin ka duba lafiyar sojoji da tsaftarsu. Bindigar ku a ƙasa. Bindigar ku kafadar ku a daga bindigar sama a tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun mu je. Bindigar ku kafadar ku na zo neman izini domin in juya da sojoji zuwa gidan hutu yallaɓoi. Mai hangen nesa tsaya tsit, saura mu juya dama zuwa gidan hutu je. Hagu dama, hagu dama, hagu dama, hagu dama, hagu. Jeka oga ku je bana son shiga gaban ku da yawa. Mu ba ka mutu. Juya zuwa hagun je. Sace bindiga a ƙasa. A buɗe ƙafa.